A 2017 wato 2017 babban malami na Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa bani mantawa yayi wani short video a gabana akan yadda ake magance cutar diabetes ta hanyar amfani da ganyen tumfafiya ba tare da ci ko sha ba. Idan aka samu ganyen tumfafiya bayan ba saman ba inda yake da farfari sai a shimfiɗa shi a tafin kafa, ma'ana bayan ganyen ya taɓa tafin kafan mara lafiya. Idan ganye guda ɗaya ya rufe tafin kafan alhamdulillah, in kuma bai rufe ba sai a sa guda biyu sannan a saka safa, duka tafin kafafun hagu da dama za a saka. Bayan an saka ba za a cire ba sai dare a nemo sabo sannan a yi wanka a ƙara sakawa. Haka za a yi ta yi kullum har na sati 2 a jere. Idan an zo yin alwala a cire shi bayan an idar sai a ƙara sakawa. Haka za a yi ta yi ga mutumin da yake sallah kenan. Sannan kuma ba a so a dinga yawan tattaka kafan yayin da aka saka magani, saboda haka za a rage yawan zirga-zirga. Da izinin Allah, in dai diabetes ne, ciwon siga, to an warke har abada insha Allah. Allah ya saka wa malamina madubina da alkhairi. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka ko tura mana saƙon WhatsApp 081 03 37 30 96 daga cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa.